Baby wallahi sai kin san nake son ki baby kuwa? Sai ka faɗa. Wai baby ku ce ba na ba ki tambaye ki tsaba san da nake miki baby. Wallahi duk duniya ba wacce nake so kamar. Ka ni faɗa a baki ne kawai. Ba wani a baki ba abokin ki tambaye ki zai. Abba ni zan bada labari mana Abba baki san yanda wannan abokin da yake kaunar ki bane a cikin zuciyarsa. Kawai daɗin baki za ku yi. Ba wani daɗin baki wallahi. Za ku ƙila kuna fita za ku dani da shara duk dai ku kaɗa. Haba baby ai ke da ban. Kawai ku zo ku nemi daɗin baki. Ai ke da ban yake baby a cikin su. Ke da ban yake baby dan irin wannan yawan dan matan nan baby. Ɗan jihar. Baby mu dan fita yanzu zamu je mu da dan awa ɗaya ya ko minti 30 baby. Ɗan pizza nan baby irin abin nan da ake dan ci na tura baby. Ka ce za mu ci daɗi. Wallahi. Yo Allah na. Baby mu je. Baba fa. Ko kuma Ke kuma matsalar ku kenan. Me wani baba in ya dawo ko ki ce mai ko kin je gidan antin ko gidan ya. Ba zai yarda ba wallahi. Ba yake wani. Ba san halin mai gidan nan namu ba. Za ki gane bane ai. Wani anti ko kuma wannan ai ba magana. Kai ina jin ku munafukai. Na ji duk abin da kuke cewa. Ke ki rasa wanda zai kawo mun sai masu damammun ka. Shiga gida. Kai ga wannan. Me kuka zo yi gunya da? Kai dawo. Kuri yan mutum da zai kai. Kuri yan mutum da zai kai ku. Kuri. Dawo. Kuri yan mutum da zai kai ku.